bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, rikina ka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau. Wannan shine Mubarak, shine mai neman Fatima, wanda Allah bai da shi ba. Mubarak, wannan shine Safwan, tsohon mijin Fatima. Kuma shi zai dawowa da ita wallahi. Salamu alaikum. Ai ta hankuri. Fatima, a gabana, a gaban su Alhaji, ina so ki gaya min cikin su wanne kike so. Duk wanda kika zaba cikin su, shi za mu baki. Alhaji, duk wanda Fatima ta zaba, shi za mu bata, da mu ba kananan mutane. Fatima, wa kike so a cikin su? Ga Mubarak ga Safwan. Mubarak? Shi kenan. To Alhaji, yara sun yanke hukunci. Masha Allah. Cewa Allah ɗaya ga ki sake tunani. Mu nagode. Ba abin da zamu ce. Nagode. Allah ya tabbatar mana da alheri. Duk abin da ka yanki. Yawwa. Daidai ne. To Allah ya sa haka shine mafi alheri. Bayan rasuwar mahaifinsu, ka san kai ne hukuma uba a matsayin ka na kanin mahaifinsu. Kwarai da gaskiya dai. Allah ya sa haka shi ya faɗa. Amin ya rabbi. Allah ya sa haka shi ya faɗa. Amin ya rabbi. Allah ya sa. Zan zo ka lafiya. Mu je. To, kai Safwan. Zo. hankuri. Ya hankuri an wankan shi. Wallahi rabon kwaɗo sai ya haɗo sama komai girma ne. Shiga mu tai. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri ko bincike sirrin kyau. Fatima, kin san ina da ƙawaye, kuma kin san ina da aminai, ina da mutanen arziki. Amma Fatima, ke ta daban ce a cikinsu. Ina so in tambaye ki, Fatima, ni ƴar uwarki ce, kar ki ɓoye min komai. Shaƙuwana da ke ba na yanzu bane. Fati, idan kina cikin wani hali ma na sani. Ina son ki faɗa min wannan zaɓin da aka miki zaɓin ki ne ko ko zaɓin gida ne. No, kar ki ɓoye min komai. Ni ƴar uwarki ce. Ke, sai ba. Daga tare Allah. Ban son ƙara jin irin makamancin wannan maganar a gidan nan. Kin ji na gaya miki ko? Kamar yaya fa? Kin fi ni sanin ta ne? Ko ke kina gaba da ni ne? Na fi ki sanin duk abin da ya dace. Ba na san ƙara. Ni wannan musun na kun diya hau min kai dan Allah da Annabi ku bani in ji abin da nake ji. Bala'in da na fuskanta a gidan Safin yafi abin da kai kokarin sa. Ya Allah. Ya Allah ka ji. Ka ga abin da ka ja ko? Abin da kika jare. In ana zancen sirri ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin. Bani Allah bai na gan ku ne gaba ɗaya kun yi shiga baƙaƙe kwarai ka ce mala'ikun duniya. Hi! This is an insult. Allah bai me kace nufi? Zagin mu kai. Allah bai wallahi kai dan sanda abokin kowa na dauke shi. Hey Sergeant, just call the craft. Allah bai wallahi ba na shan kirak. Wallahi ba na sha. Tintin ni karabo na da ma in sha wallahi ni na manta. Ni ba sha nake ba. Ka san me ke tafi da mu? A Allah bai sai ka faɗa. Bincike muka zo yi akan ka. Bincike kuma yalla bai. Wallahi al'azim yalla bai zan gaya ma gaskiya idan ba in unguwan nan ka san in Allah ya azurta bawansa. Tun da aka ganni da wannan motar bazuka ina yawo a unguwan nan ranka ta kab aka sa min ido an ce tallan wiwi nake ni kuma wallahi ba na yi na ma daina wallahi yalla bai in baka sani ba ma in gaya ma idan ba an bani malimanci ba in tafi a keke yalla bai kuma dakata yalla kana ji ko limanci ma aka ba yalla bai binciken shine ranar Lahadi 13 ga watan Satumba shekara ta 2020 idan aka ji da motarka
Labai mota ta ai duk unguwan nan in ba ni ba mai hawanta. Tunda na fahimci bakin ciki ake da niyan labai wallahi ba wanda ya isa in bashi bazuka ya hau ni kadai nake hawan kaya ta yan labai. Okay, kai kadai ma kake hawa? Ni kadai ne. To ranan ina ka je? To yan labai ni dai iya tunani na yan labai mun je Bugatti, na ci pizza, na ci shawarma, na ci boga. Da ni da bayya muka dawo muka tafi a Janais. Ka san ta iya miyar kuka da kubewa wallahi yan labai aka ba mu tuwon shinkafa muka ci. Ka san kuma a wajen Ajinais din akwai wata sirayya duk ran da muka je ko naira 100 muka je da shi za ta hada mana irin naman nan na kashin rago yan labai ta bamu. Sannan na dawo muka tafi wannan Fanteka yan labai. Daga Fanteka aka ce salansa ta samu matsala yan labai. To kwantar da hankalinka. Okay. Wato bincike muke muna suspecting cewa a ranar an dauki wata gawar wata yarinya. Ya? Ga me? Gawar yarinya kuma da motar ka aka dauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ban ma gane me wai dazu me ma ka tambaye ni ne dan tunamin dan Allah. Kai. Okay, duk maganganun da ake da bacci kake kenan. A yalla bai ka san in ranan nan ta dan daki mutum wallahi ni magana dina daucewa yace yalla bai wallahi. Okay, da dare kuke sararawa kenan ko? A wallahi yalla bai ba haka bane ba wallahi. Wallahi yalla bai ba haka nake ne. Wannan mutumin yayi kama da mara gaskiya. Wallahi Sergeant. Yes sir. Kama shi mutum. Wallahi yalla no exhibit no complaint. Amene ya. Kai shut up. No exhibit no complaint. Amene only God can judge me yalla bai. Only God can judge me. Shut up. Sirrin kyau. Sirrin kyau. Safwan. Sirrin kyau. Safwan. Auren dole. An yi mini ban so shi ba. Iyayena. Darajar kuce na martaba. Kana yana ne gana gidanka? Ya. Ina ciki a na fara da cikin zai gashi. Yadda da gidan uku. Ya ne? Yana kuma. Ka zuwa da gani. Wai Fatima aure za ta yi? Sorry. Safwan, don Allah ka karɓi ni a yanzu. Me gani? Safwan, don Allah ka karɓi ni a yanzu. Wannan aikin ne aka yi maka a kan kumsawar da kai a baya. Ina tsaka mai wuya. Yaya zan yi da rayuwata? So, ku ne masu zuwa kuna kashe mutane? Idan ku kashe su, ku je ku bar mai su ko? Kai labai, muna da labari sannan muna investigating kan irin wannan cases da ake kawo mana. Yallaɓai, wallahi yallaɓai, wallahi ko cancasu wallahi yallaɓai ban taɓa kashe. Kai, kalli da cike idanuwa an bariki ne yan cikin Allah, masu ƙarya da kuma aikata mugayen aika waɗanda na kashe sosai mako. Saboda haka yanzu da ka zo nan kaga an taɓa ka tun da aka kawo ba ka taɓa ka ba. Saboda haka ina son ne wannan abin daga ni sai kai. Inda na ga dama da na sa an bige ka a taɓa lafiyar ka a kawo min kai a kare. Ainihin farko a kafin a kawo ka sai an falle kafar ka ake kawo. Amma saboda ina so mu yi resolving din wannan issue din a muke bane. Shi yasa ka ji na ce abin da ni sai kai. Yanzu zan taimake ka. Ka gaya min gaskiya. Ni kuma zan san hanyar da zan yi fita da kai.
Zo ka ji. Mutane nawa ka duba shi? Wallahi labai kamar yadda na gaya ma kiyashi. Wallahi kiyashi. Wallahi su masaje ne suka sako da a gaba a mando. Sharri ne magauta ne kuma bazuka ko ba zan sai da ita wallahi alamu ba ka son shi. Ba za ka faɗi gaskiya ba. Wallahi labai gaskiya ce da labai. Haka za mu da kai? Inspector, you are very stupid. Ina da baka tun dazu. Amma ka dinga mun kare da ki kana rantsuwa? Amarya. An gona na kai ne. Wallahi na kusa lokacin bikin na yanzu. Ai ina ga baka kai ni ba. Dan ni ma na kusa an ga ranar ta zo. Allah ya kai ni. Fatima. Wai in tambaye ki mana. Tsakanin Mr. Abba da Ashna wa yake so mu kira a wajen bikin? Kaga zan fi son mazaje, lafzi ko kuma diyo. Ba damuwa. Duka abokaina ne wanda yake so shi za a kawo. Amma baby wai shi gilasin nan baka cire shi ne? Zan cire shi yau saboda ki. Mubarak. Na. Dalla ina son magana da Fatima miki biyar. Ba matsala. Fatima. Na zo ne domin na miki ban kwana. Don yana ganin yau ita ce rana ta ƙarshe da za mu haɗu. Sannan kuma ina son na nemi gafara akan abubuwan da suka faru a baya. Dan Allah ki haƙuri ki yafe ni. Allah ya ba ku zaman lafiya. Mubarak. Na baka lafiya. Dan dai. Amarya. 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 Safwan, kar ka bari wannan abun ya dame ka. Ka san zai kontrolin zuciyanka. Kada kai ka je ka aikata abin da bai kamata ba. Alhaji ne. Hello, Baba. Safwan. Zan sake tilasta maka da wajen zaɓen matan zaka. Amma ka sani baka da isasshen lokacin da zaka zauna a haka. Ina nufin ka hanzarta fitar da matan da aka aure. Alhaji ne. Ko yana so nan ba da jimawa ba. Ce da mata aure. To kai sai ka zaɓa wacce za ka aure. Khalil, yau daga bakinka nake jin wannan maganar? Ta yaya zan fara neman wata mace ga wacce na san halinta? Khalil, ai ba zan nemi wata mace ba banda ini. Kai sanin kanka ne auren ta kuma hakan ba abu ne wannan. Gaskiya ne. Amma still da sauran lokaci. It's not over yet. Ah, mama? Haba, sai ki shigo ba sallama. Mama wai ina Fatima ne? Fatima ta je kunshi mana. Me yasa Fatima za ta ma haka? Bayan ta san duk wannan saboda abubuwan bikin da ta ga da ita nake ko me yasa za ta tafi da ni? Sai ki je ki duba ta can, ai tana can wurin lalle. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri. Ya gajiya jiya. Lafiya alhamdulillah. Ya ka koma gida. Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah masha Allah. Ka ban mamaki. Je ka ga yanda kake buga rawa a wurin kauye dai din nan. Aboki da ke muka yi a wajen wani bikin ma ina ga bikin mu. Gaskiya ne wannan. To ai abu namu. Ai baka ga komai ba ma. Sai yau dina. Ai yau ne zaka ga duk wata rawa akwai rawar da na boye ta ba zan yi ba sai yau. To Allah ya kiyaye. Insha Allah. Gaskiya Allah ya nuna mana. Kana ji Ahmad kamata ya mu je mu shirye wajen dinin. Ka san zuwa anjima
wallahi abubuwa gaba ɗaya zai tushe mana. Abin da ya kamata zagaya mu da mota kama za mu yi. Mubarak! Mubarak! Da yake faruwa ne? Me ya faru? Amarya Fatima tun jiya daga gurin ƙauye da nan har yanzu magana da ake bata gida. Me kike nufi? Mubarak Fatima ta ɓace ba a ga To ina kake ba. Ba a ga amarya ba. Ba a ganta ba. Ba a ganta ba. Ahmad, me yake faruwa ne? Ahmad. Khalil. Ina kofar baya. Idan ka zo ka same ni kawai. Dala ka taho min da abinci daga Amika. Allah ban karya ba. Sabuwar! Sabuwar! Wai! Sabuwar! Sabuwar! Na kai matata! Kai! Me faru? Ina ka kai mai Almila! Sake ni dala! Sake ni! Sake ni mana! Ah? Baka da hankali ne zaka shigo gidana kana min yiwu? Wallahi ka fito min da matata. Da sai ba. Me yake faruwa ne? Jiya bayan mun je gurin ƙauye ne sai aka ƙawayena suka kira ni akan za su zo gurin. So kafin in je da su kafin mu dawo sai aka ce mana an tashi. Sai na ga why not mu je gurin kawai mu tafi gida. To bayan mun je gida muna ta jiran Fatima sai aka ce mana ba a ganta ba. To shine har yanzu ba mu ga Fatima ba. Ba ga Fatima ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawo police report? Abin da ya kamata yanzu mu yi kenan. Wallahi na baka daga yanzu zuwa awa 24. Wallahi ka fito min da matata. Idan ba haka ba duk abin da ya faru da kai kai kaso. Zo mu shi. Da kusa da Safwan. Warware zare da abawa. Da za a yi wani da ai kai ba barki ba dole ai kuma ka haife na ko ba gaskiya ba. A kawai tsayawa ya gamata. A to wannan bai da bun na ba ka tsaya kawai saboda ai situation ne. Wallahi kai ne ba kai ba. Pick up, action. Wai Fatima aure za ta yi? Gashi da ne. Sarauta. Me yake faruwa ne da sai ba? Haska ka ne mu wannan wulakancin. Yana bacewa. Kin zamo tamkar iskar da nake shaƙa, wacce ba ta fita sai tare da yabo, ƙauna tare da tsantsar tunaninki. Wallahi nake gaya maka, ka yi asalin folawa. Allah wallahi tallahi. Mugu, ka lallaba ne ka zo ka aure ni ka je ka kashe ni da talauci? To wallahi tallahi bari in ga maka ka ji ba malamin YouTube ba. Allah ya sa malamin Google ne kai. Dan YouTube. Yanzu me abin yi? Abin yi kawai ya je nemi sana'an yi ko kuma ki raba da shi kawai. Dan gaskiya ba wani alkhairi a tare da shi YouTube. Na alƙawarin zan gaya miki. Zan maka duk abin da kake so. Hawayen zuciya, hawayen zuciya. Allah ya nuna min ranar da zaki shigo cikin gidana a matsayin matata. Da rayuwarsa da mutuwarsa ba shi bane a gabana. Dakatar Allah! Baba, idan mama ta ci canza halinta ka karo aure. Iyayen wanka. Tabbas manzon Allah ya yi gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Gimbiya ko kuma na kira ki da zinariya. Na zo daga Kwambara. Na bar gida ne dalilin soyayya. Zama da zargi ta yadi zan iya.
me yasa ka buƙata mu ƙara haɗuwa a bayan gari? Akwai abubuwan da nake so in sanar miki ne da ban gaya miki ba. To mu ne iskan ƙauyenmu, mu ke da ƙauyenmu. Ka shigo daga birni ka zo kana ta ƴan matan ƙauyenmu ƙarya baka da ko sisi. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Ƙauyenmu. Allah wallahi da an bincika an ga giya shan giya halal ne. Da ina jin daro zan sa a kawo wannan fadan nawa. Wallahi mu tasha mu yi marisa. Dakata. Ya kamata ki magana ta yaran da zan fahimta. Ban gane wannan yaran naki. Ina ja maka kunne. Ka fita daga sabgan yarinyar nan.